da wata jiha ya hito a ce maka sai an bar jihar Sokoto a tai har Ogun wai a so ɗiyan kaji waɗanga tsuntsaye ta he awa 9 kuma duk abin da kajin ga ka ci fa nan na aka ɗauka tai a kai can kuma su ba mu kaji kuma su yi muna abinci kuma mu koma zuwa mu sau kaga in ka duba cewa da mu ka yi ne nan kuma mu muna ma da kajin namu inda aka ce makajin Hausa kuma zabo kwasan zabo arewa ya san zabo to in kano mu muna da species ma na dabbobin da they are beyond only kajin turawa alal misali an san wannan wani global imperialist expansion ne an ka samu a samu species da wasu kasashe su shigo muku haku gane su into market cewa ana samu da gare su to bancin haka ne Ibrahim duk da alliwan gachok sai ka tsiko cewa kawo shi mukai takalmin roba kawo su mukai kuma nan a gidan hwata na duniya baki dai in ka lura to amma yanzu a ce a'a mu duk takalmin da aka sayi na yara na yan makaranta na hwata na duk fayil ɗin da gwamnati za ta yi ba da takarda ba wanda ya yage wata 6 a sa 'yan hwata jihar Sokoto don ana kiwo nan aka jima nan aka sarrafa hwata nan akwai wurin rinin hwata kuma nan aka kayan hwata in an kai fayil na hwata yana shekara 10 duk da shi yana iya rage ma misali gwamnati kashe kuɗi ana rigar mota da hwata ga ana rigar kujeri da hwata ga ana abubuwa da yawa abu guda na ɗauka maka to kaga mu da awanmu shine mu yi kokari matasanmu da adda sana'o'i da shigowa ga hukuma ta gaya za a yi musu abinda aka ce ma 1 to 5 ni dai ina da sana'a ta tsayu ina ci ina rayuwa na ɗauki kaina ina taimaka mu wasu gida da ƙanne ina ba da haraji to amma shigowa ita hukuma ga ta industrial development agency aka ce a an ga wannan industry din nan inda kaka wannan economic activity din akwai bukatar mu shigo sai ya koma 1 to 5 kana kai ɗai ko 1 to 10 mu shigo a yi funding a samu training a yi connecting ɗinka da patronage domestic market ta gida da ta waje to kaga in an kai ma haka nan daga kai ɗai kun koma 5 ko kun koma 7 ko kun koma 10 yau in an ka samu irin waɗannan sana'o'in kila an ka raya guda 2000 daga mutum guda an ka koma mutum ko 5 in ka buga 4 so 2000 an rage zaman banza amma samar da abin da aka ce ma 'yan kasuwa na gaske gaba to duka su yana cikin abin da shi mai girma gwamna ya diba matsayi ne na management scientist kuma wanda ya kai ga yayi bagin PhD in that respect yana ganin cewa kuma ya cikin gari yake ya san duk waɗanga historic inherited a business clusters ɗinmu kuma ga ɗimbin matasan ga yau akalla Sokoto akwai kusan wuri 5 ko 6 inda aka digiri muna da polytechnic akwai a lot of institutions both private and public misali kuma yanzu akwai online skillful centers waɗanda mutane ka koyon abubuwa na dabaru ba su ko zo ba su ga wanda ya ba sai dai su koya kuma suna da abin da suka ɗabbakar da wannan dabarun nasu kuma su samar da abubuwan da ake so don ci gaban tattalin arziki to mu yana cikin da'awanmu na cewa a masana'antar da sana'o'in nan da suka ruhe a bincike hakikanin gaskiya menene ya dakatar da su menene ya kace su kuma majority mu lack of managerial know-how ne ilimi na yadda aka gudanar da sana'a da yadda cewa kudin sana'a ba kudin sharholiya bane kudin sana'a na sana'a ne kuma su ana yin su ne don su girma don su haihu kwashuka mangoro ba inuwa ɗaya ka bida ba akwai buƙatar ɗiya ga mangoron nan sannan duk da ɓawon mangoron ma tana da amfani to ita masana'anta haka take sannan future gare ta rayuwa gare ta duk masana'anta da ka sani akwai sadda za ta faro da wani tattaso kuma akwai inda za ta kare ashe suka cewa ana industrial merger sai ga wani banki ya haɗa wani kaji an ce wani kamfani ya tsoce wani kamfani to amma ai dai wancan din wani na ya shigo don karhin kuɗi ko kasuwa ko wani abu ya haɗa da wannan ya ƙara maka ne ƙarfi an kai gaba so mu gaskiya ka ji major direction shi yasa muka ganin cewa mu kamar mu an kai ma ta wanga gehe na kishi da agare mu na muga cewa jihar mu ta koma cikin sauran waɗannan jihohi masu masana'antu na biyu kuma a'a yan kasuwan mu masu ƙulla kuɗi su kai to ga hukuma an yi muku wani tsari gare ka wani wuri na haka son ka shiga me haka buƙatar gwamnati ta yi maka kaga wannan wani abu ne sannan ai akwai hukumomi Malam Ibrahim na federal government da kuma masu zaman kansu waɗanda ka tallafa ma mutane na su mai da ƙananan sana'o'i kamar da aka ce mai kila start up ko wani abu into masana'antu. Kamar kana magana masu ba da kuɗaɗen da ake kira wani lokaci su zama tallafi wani lokaci su zama bashi haka. To ai shi tallafi dama ba a bada shi ba don da niyyar waya dawo. Wanga kuma an baka aro ne don da niyyar ka sa wani abu ya girma. Ka yi wani abu don a samu wani abu don a raya wani abu don wani abu ya ɗaure. Shi kuma ai da an ce maka tallafi to da kaji an ce tallafi an samu wani gap ne wanda ake so a inganta rayuwa a bata hope
na cewa insha Allah wannan yanayin da take ciki shine ai kasashen da babu irin waɗanga social vulnerability challenges ransu baka ji suna magana wai wani abu tallafi sai daga suna cewa intervention za su yi building za su yi connecting za a samu growth. Misali ai da kaji ana magana tallafi to an samu wani gap ne wanda sai an dawo maka da tunaninka cewa lalle akwai gwamnati ko akwai hukuma ko ana sane da kai sannan za a iya wani abu. Duk irin program na NGK ai tallafi ka ji an ce mishi alal misali to ana zaton ka yi utilizing dinai ne ya karfafa kwakwalwarka ka nare da cewa akwai abu na cewa za a hita to wannan gaskiya shine addu'awar mu kuma muna tare da wannan hukuma insha Allah za mu ci gaba da aiki